Haidar B. What have we done? Yaran kirki. Go. An ce kana shaye-shaye, jiya ma an ganka da taba. An ce ka zama ɗan iska, kwana kake a hotel. An ce ka koma kwalta ko kullum kana kulobin. Ka daina zaman majalista, sai dai yawon joyi. Ka samu kuɗaɗe da yawa, kana kashe sa iska. Kai ne Qatar, kai ne US, kai ne har Manchester. Ya kamata ka gyara, duniyar gaba ta da tabbas. In ka yi fushi ka yi haƙuri, ni gaskiya na faɗa ma. Da kuɗi da maciji, maganin su me kashewa. In kuma da zani nema, ka taya na hana ni kashewa. Munafukan banza, irin ku a haka kuke ƙarewa. Kana da kashi a gindan ma me tusa kake leƙawa. Lokacin daban da ko sisi ka taɓa bani riga, ka taɓa bani wando, ko ka kira ni ka bani hula. Ka taɓa banna kati, ko na zo gunka ka bani bashi. Da me ka taimaka mun, sai in biya ka abin da kai mun. Ko me zan da su kuɗi na ne, ko me zan siya haƙina ne. Ba sata na yi ba, gumi na ne, ka hana na ji daɗi ƙarya ne. Da kuɗi na nishaɗi daidai ne, in babu nishaɗi yawa ne. Na yi zakka aikin lada ne. Babu kwana-kwana in ba ka iya zama da ni, duk inda za a shagala kana zuwa gun har da ni. Gayu ba sa zuwa taron da za a yi in babu ni. An gayyaci mata su je biki, to dole sai da ni. Akai mari akai gori, a zo a nemi izini, a zo a faɗi har gabana don kawai gashe da ni. Akwai lungun da sakunan da sarki suka mai da ni, suna ta mamaki Haidar mutum ne wai ko aljani. Da ni da kai da ke da shi da su, kowa ya sani duk sun na fito a zagaye hoto ake da ni. Wasu su so, wasu su ki, wasu su yi maraba da ni, wasu su fara faɗi tashi don su ga